shin musulmi yana iya ba da wato wani gaban jikinsa ga wani mutum kamar yadda ake iya transplantation, wato organ transplantation? Ya halatta musulmi ya iya donating organ wa wani ko bai halatta ba? Majma'ul fiqhil islami suna da fahimtar cewa akwai halin da yake zama halal ne ka ba da kyautan wata gabar jikinka, akwai halin da yake zama haramun ne. Sun yi zama a shekara ta 1408, sukan yi zama kusan kowace shekara, wani lokaci sama da sau ɗaya. Sun yi zama a watan safar a cikin garin Jidda, inda suka gayyato manya-manyan likitoci musulmai, suka gayyato malamai manya-manya na musulunci, suka gayyato specialist a kowane irin bangare da ya shafi kiwon lafiya.